Labari na 49. Zaman duniya iyawa ne. Wata baiwar Allah ce mai hankali da hangen nesa ta aurar da 'yarta, ta kuwa kwana da sanin cewa lallai 'yar nan nata tana da wuyar zama, domin ba ta da halin kirki, ba ta da biyayya. Ta kuma tabbatar dole ne ta gamu da matsala a wurin mijinta. Ana haka sai wata rana yarinyar nan ta zo mata tana kuka, ta ce, "Umma, don Allah ki taimake ni in kashe mijina, wallahi zama da shi ya ishe ni." A cikin zuciyarta sai ta yi hamdala, ta ce, "Yanzu kan dama ta samu yadda zan saita 'yar nan tawa." Kai tsaye ta nuna mata cewa ta gamsu a kashe surukin nan nata. Ta ce, "Amma akwai abu ɗaya da nake jin tsoro." "Menene umma?" in ji ta. "Ina gudun idan muka kashe shi asirinmu ya tonu." Ta ce, "To umma, ya za a yi kenan?" Sai ta yi numfashi mai ƙarfi sannan ta ce, "Ba komai, akwai wani magani da zan baki, amma sai kin kyautata ajiyarsa kuma kin sirranta al'amarin sosai. Zan baki shi a wata kwalba, sai ki riƙa ɗiga masa shi a cikin duk abinci da zai ci. Kada ki lasa shi, sannan kada ki bari ya taɓa hannunki. Ki yi ƙoƙari kar ki bari mijinki ya gane abin da ake ciki, sannan ki daina faɗa da shi sam, don kada asirinmu ya tonu. Idan ya mutu a ce mu muka kashe shi, tunda daman babu zaman lafiya a tsakaninku. A cikin wata ɗaya maganin zai yi aiki a kansa har ya halaka shi. Don haka babban shawarar da nake baki ita ce, ki sirranta wannan lamari, sannan ki riƙa kyautata masa matuƙa, kina tarainiye da shi ta yadda idan ya mutu ba za a gane komai ba." Kwana 15 bayan da suka yi haka, sai ga 'yar ta dawo gida a firgice. Ummar ta fuskance ta tana taslima, tana tambayar ta abin da ke faruwa. Sai 'yar ta kada baki ta ce, "Umma, wallahi mijina ya canza sosai, yanzu yana so na, yana kyautata min, har ma ya min albishir za mu tafi haji tare a wannan shekara. Gashi kuma duk inda aka fito maganin nan nake ta ɗura masa a abinci." Sai uwar ta yi murmushi ta ce, "Alhamdulillahi, ki kwantar da hankalinki ata, ba maganin kisa ne na baki ba, maganin yana cikin shawarwarin da na ɗora ki a kansu, kuma waɗannan shawarwarin su ne suka magance miki wannan matsala. Wannan kwalbar babu abin da ke cikinta sai ruwan famfo, don haka ki kwantar da hankalinki, ki je ki ci gaba da zaman lafiya da mai gidanki. Allah ya yi muku albarka." Darussa: mutum bawan kyautatawa ne, duk wanda kake kyautata masa za ka mallake shi. Zaman duniya iyawa ne, idan baka goge ga sanin makamar rayuwa ba, sai ka tabbata cikin kunci da wahala. Sa hikima a wajen koyarwa yana kawo cin nasara a cikin gaggawa. Wannan sai ya tuna mini da wani labari. Ku biyo ni don ku sha wannan labari.